Zuciyar Zulaiha cike take da kishi, mugunta, ba ta da wani buri da ya wuce son ta mallaki Sharif da dukiyarsa gabaki ɗaya. Don haka ta ɗauko maganin da mugun bokanta ya bata. Ya ce ta haɗa da jinin hailarta ta girka ma mijinta abinci da shi. Tunda ta girka abincin ta ba mijin abincin ya ci. A take hankalinsa ya gushe, idanuwansa suka fara canjawa, halayensa suka rikice, ya fara wasu dararraku marasa ma'ana. Boka ya gargaɗi Zulaiha kada ki kuskura ki bar sa yayi ido hudu da ɗan uwansa, ko da kuwa mahaifiyarsa ce. Sai dai Zulaiha ta manta da wannan gargaɗin. Ko me zai faru? Ku biyo mu. Sharif uba ne da ke aiki tukuru kowace rana domin ya kula da ‘yarsa ɗaya tilo mai suna Fatima da mahaifiyarta ta rasu tun bayan haihuwarta. Duk wahalar da Sharif yake sha wurin renon ‘yar tasa bai taɓa ƙorafi ba, saboda farin cikin Fatima da murmushinta na sa shi manta komai a rayuwa. Tun da kasuwancin Sharif ya fara bunƙasa, ya fahimci cewa ɗiyarsa Fatima tana buƙatar kulawar mahaifiya saboda hidimar kasuwancinsa sun fara yi masa yawa. Sharif ya fara tunanin neman mace da zai aura wadda za ta kula sa da kuma kula masa da ‘yarsa. A fafutukan neman auren nasa ne ya haɗu da Zulaihat, wanda a zahiri take da taushin hali amma baɗininta cike yake da sharri da kaidi. Tunda Sharif ya ɗora idonsa akan Zulaihat ya fara santa da kuma jin ƙaunar kyawawan halayenta mai tausayi da kuma kyawawan ɗabi'u. Ya bayyana mata damuwarsa, burinsa da yadda yake neman abokiyar rayuwa. Sharif ya ƙara jaddada ma Zulaihat cewar ina son na aure ki Zulaihat. Ina so ki zama uwa ga Fatima kuma abokiyar rayuwata da abokiyar zuciyata. Zan rayu da ke ko cikin farin ciki ko cikin kunci. Zulaihat ta amince kuma suka yi aure. Satin farko na Zulaihat a gidan Sharif ta samar masa da farin ciki shi da diyarsa Fatima. Bayan zama yayi zama, Zulaihat ta canja gabaki daya, murmushinta ya bace, idanuwanta suka cika da mugunta da makirci. Zulaihat ta zama cikakkiyar mayaudariya a gidan aurenta. A gaban Sharif sai ta rika nuna ma Fatima so da kauna, amma yana ficewa daga gidan sai ta dukan yar, tana bata ayyukan da suka fi karfinta. Ta rika bata wanki, share kafatanin gidan, girki tun daga safe har zuwa dare. Cutarwa dai kala-kala, kuma ta gargaɗe ta da kakkausan murya cewar kada ki kuskura ki gaya wa mahaifinki abin da nake miki. Idan ba haka ba sai na kashe ki. Fatima shekarunta 10 kacal, ta tsorata kwarai, haka ta rika ɓoye damuwarta tana yin shiru. Haka hannuwanta suka kumbura saboda tsananin aiki. Shi kuwa Sharif bai san abin da ke faruwa a gidan nasa ba. A tunaninsa matarsa mai kirki ce da ladabi. Yawan ayyukansa yasa ba shi da lokacin lura da halin da diyarsa ke ciki a hannun muguwar matarsa. Kwanaki suka shuɗe, Zulaihat kullum ƙara tsanar Fatima take, daga ƙarshe ma ta fara shirya mugun makirci domin kawar da ita daga gidan gabaki ɗaya. Zuciyar Zulaihat ta cika da tsananin kishi da mugunta. Ba ta da wani buri da ya wuce son ta mallaki Sharif da shi da dukiyarsa gabaki ɗaya. Don haka ta je wurin wani mugun bokanta domin neman asiri. Zulaihat ta zayyano masa nau'in muguntar da take so ya aikata mata. Bokan yayi murmushi mai ban tsoro, sannan ya ce zan baki magunguna ki haɗe su da jinin hailanki, sannan ki dafa masa abinci da shi. Yana cin abincin zai kasance ƙarƙashin ikonki har abada. Duk da tsananin mugunta irin na Zulaihat, wannan karin ta tsorata. Daga baya kuma ta amince saboda tsananin son abin duniya. Ta karɓi kayan da bokan ya bata, ta dawo gida ta dafa abincin da aka umarce ta, kuma ta yi komai kamar yadda ya umarce ta. Tunda ta ba Sharif abincin ya ci, a hankali idanuwansa suka fara canjawa, halayensa suka rikice, ya fara wasu dariya marasa ma'ana. Ya zama tamkar mara hankali, da shi da komai nasu ya koma ƙarƙashin kulawar Zulaihat. Tun daga wannan lokacin asalin muguntar Zulaihat ya fara bayyana. Haka Zulaihat za ta tasa shi gaba ta yi ta masa masifa, tana aibanta diyarsa Fatima, tana cewa ‘yarka ba ta da girki, tana da mugunta. Ta yi ma Fatima sharri wurin uban kala-kala. Shi ko duk abin da ta faɗa sai ya yarda saboda sihirin da ta yi masa. Banda bakar azaba, sharri da Zulaihat take gana ma Fatima. Wata rana ta dafa abinci ta zuba magani a ciki. Fatima na ci ta faɗi ta yi barci mai mugun nauyi. Da dare yayi, Zulaiha ta ɗauke ta ta kama hanyar wajen gari, ta jefar da ita cikin kwata.
ta gudu ta barta a can tana barci cikin duhun kwata da ƙazanta. A daidai lokacin ruwan sama na shirin sauka, sai ga wani magidanci mai suna Ibrahim ya zo wucewa ta hanya. Ya ga yarinyar kwance kamar gawa, farko ya tsorata amma da yayi ta maza sai ya ga tana raye, ya tausaya mata ya ɗauke ta ya rufe ta da umbrella ya kai ta gidansa. Ibrahim da matarsa ba su taɓa haihuwa ba tsawon shekara 10 da aure. Ta karɓi yarinyar cikin farin ciki. Bayan Fatima ta tashi daga barci a rikici take tambayar su, ina nake kuma me ya faru da ni? Cikin taushi Ibrahim ya ce mata, ki kwantar da hankalinki, yanzu kina lafiya, na tsince ki ne a kwata amma yanzu kina cikin aminci. Fatima ta kasa tsayar da hawayenta da suke ta zuba amma ta ji daɗi da irin kulawar da ta samu. Sun ɗauke ta tamkar ƴarsu suka rika nuna mata soyayya. A gefe guda kuwa ci gaban Zulaihat ya ci uban nada. Ta ƙara mallake Sharif da munanan asiranta. Haka ta rika sa shi kashe kuɗi babu gaira babu dalili. Ta hana shi taimakawa kowa a danginsa. Wata rana rashin lafiya ya kama mahaifiyarsa. Yar uwarsa Amina ta zo ta nemi taimakon kuɗi saboda mahaifiyarsa na kwance cikin tsananin ciwo, amma ya ƙiƙashe ido sakamakon sihiri da Zulaihat ta yi masa, ya ƙi taimakawa. Bai ma bari kowa ya ganshi ba balle ya tausaya. Amina ta yanke shawarar da sayar da kadarorin gidansu don ta nema wa mahaifiyarta magani, amma duk da haka kuɗin bai isa ba. Amina ta yi iyayenta don ganin ta haɗa kuɗin nema wa mahaifiyarta magani, amma ina. Da ta kasa jurewa ta tafi gidan ɗan uwan nata ta faɗa masa gaskiyar halin da suke ciki. Tana zuwa ta tarar da Zulaihat a ƙofa cikin muryar ƙyashi da gadara ta ce, Sharif baya nan, sannan ki yi kokari ki bar gidan nan kafin ya dawo, daga ke har mahaifiyar taku ya ce baya son ganin ku. Cikin fushi Zulaihat ta banko kofar ta bar Amina a waje tana zaune tana kuka tana kiran dan uwanta ya zo ya taimaka musu. Haka Amina ta yi ni tana zaune a kofar gidan dan uwanta a tunaninta idan ya dawo kasuwa ya ganta, amma shiru kake ji bai dawo ba. Da ta ga shirin yayi yawa bai dawo ba kuma ba a buɗe kofan ba, sai ta zauna ta fara kuka tana roƙon Allah ya kawo mata shi. Ana haka sai ta nemi dutse ta dukan kofar cikin tashin hankali. Sai ga Sharif ya zo ya bude ya ga wake damunsa yana bacci. Yana budewa suka yi ido hudu da kanuwarsa Amina. Dama makarin asirin Zulaihat shine duk ran da ta basa maganin da boka ya bata da jinin hailanta, yace kar ta kuskura ta bari yayi ido hudu da makusantansa kamar mahaifiyarsa ko kanuwarsa ko ma kani. Amina na ganin dan uwanta ne ya fito sai ta rusuna ta kama kafarsa. Tana kuka tana zayyano masa halin da suke ciki. Idanun Sharif suka yi ja saboda tsananin bacin rai. Yana kallanta cikin rashin gaskatawa yace a'a, hakan ba za ta taba faruwa ba. Haka Amina ta ci gaba da faɗa masa gaskiyan halin da ya tsinci kansa a ciki, da mugun shirin Zulaihat da yadda ya ta yaudare shi. Da yake sauraron halin da ya tsinci kansa a ciki, fuskarsa ta kumbura da mamaki da tsananin bacin rai. Sai ga Zulaihat ta shigo ɗakin, ta gansu suna magana da kanuwarsa ba tare da sanin cewar sihirinta ya warware ba. Cikin fushi ta ce da shi, Sharif, ka kori ƴar uwan taka daga gidan nan. Ba ta ƙaunar mu, banda fitina ba abin da take haddasa mana. Zulaihat ta saba duk sanda ta ba sa umarni bi yake, amma wannan karin ya tsaya da ƙarfinsa. Yace ba zan kore ta ba Zulaihat, ita din ai ƴar uwata ce. Sannan ya kalle ta cikin takaici ya ce, Zulaihat, ina ƴata Fatima? Me yasa ba ta fitowa ta rungume ni kamar yadda take yi kullum idan na dawo daga aiki? Ina ƴata na ce. Ya ƙara da cewar ina son jin gaskiyar abin da ke faruwa daga bakinki. Shin abin da Amina kanuwata ta faɗa min gaskiya ne? Take Zulaihat ta zaro idanu, sai a lokacin ne ta gano cewar sihirinta ya karye. Take nadamar ƙarya ta kama ta, ta kasa magana, ta rusuna cikin sanyin murya ta ce, na yi kuskure Sharif, amma ban san inda Fatima ɗiyarka ta nufa ba. Ni ma kwana biyu kawai daina ganin ta nayi, kuma na duba duk inda ya kamata amma ban same ta ba. Ganin tana shirin raina masa hankali ya daka mata tsawa ya ce, ina kika jefar min da diyata na ce. Zulaihat ta fashe da kuka ta ce, kai haƙuri, sharrin shedan ne da kuma kishi. Na tsani raba soyayyarka da kowa. Bayan Zulaihat ta gama faɗa ma Sharif inda ta kai masa diyarsa, cikin bacin rai ya juyo ga yar uwarsa Amina. Ya mika mata damin kuɗi ya ce, ki tafi ki kula da mahaifiyarmu. Ni ina nan zan kula da wannan mugunyar. Amina ta ɗauki kuɗin cikin rawar hannu ta tafi da sauri. Sharif ya kalli Zulaihat cikin fushi ya ce, me nayi miki da har na cancanci wannan ukubar daga gare ki Zulaihat?
kin kashe min farin ciki na, kin lalata min dukiyata. Kin wulakanta mahaifiyata a yayin da take fama da tsananin ciwo. Ki sani dole ne ki girbi hukuncin ki daidai da abin da kika aikata. Haka Sharif ya ta sakiyar Zulaihat har ta kai saurin da ta jefar masa da diyarsa a cikin kwata. Sharif ya tsaya yana kallon wurin cikin kuka da damuwa ya ce gashi bata nan. An sace ta, ina ƴata Zulaihat? Ina zan ganta? Zulaihat ta fara rawar jiki ta ce ban sani ba, na zaci tana nan, wallahi ban san inda ta tafi ba. Wannan karan Sharif ya fusata ya damƙo hannunta ya ce ta yaya ma za a ce baki san inda take ba, bayan ke kika zubar min da diya a shara. Zulaihat ta yi ta kuka tana roƙon gafara tana dan Allah ka yafe min. Na yi kuskure, na shiga rudani ne sanadin kishi. Cikin fushi Sharif ya ce, saboda ban kashe ki ba shine har kike da bakin roƙo na gafara? Muddin ban ga diyata ba, ko kuma na sabu labarin cewa ta mutu. To ke ma zaki bi ta duk inda ta je. In ko muka same ta a raye, ke ma ki shirye karɓan sakamakon abin da kika aikata. Haka Zulaihat da mijinta suka yi ta yawon bincike a duk asibitocin garin da gidajen marayu, amma ba su same ta ba. Washe gari aka sanar da masu shela su je su yi sanarwa ko za a dace. Ranar da aka fara shelar ne Ibrahim da matarsa suka je, suka kalli juna cikin rodani. Sun san cewa Fatima yarinyar da suke kulawa da ita ake cigiya. Duk da sun yi farin cikin bayyanar iyayenta, amma sun ji ba su son rabuwa da ita saboda sun riga sun kaunace ta kamar yarsu. Daga baya suka amince suka gana da Sharif. Bayan iyayenta da suka tsinci Fatima sun haɗu da iyayenta na asali, Ibrahim da matarsa suka bayyana yadda suka samo Fatima a kwata, suka ɗauke ta suka rene ta kamar ‘yarsu. Sharif ya yi kukan farin ciki da yi musu godiya saboda kula masa da ‘yarsa da suka yi. Ya miƙa musu jakar kuɗi ya ce ku yi amfani da wannan wajen neman maganin haihuwa. Kun cancanci kuma ku zama iyaye. Ibrahim da matarsa suka fashe da kuka suna godiya, suka kira Fatima. Sai ga ta rugo da gudu ta rungume mahaifinta ta ce dadi. Shi ma Sharif yana dariya da hawaye ya rungume ta. A lokacin da suka shirya tafiya, Fatima ta fashe da kuka ta ce ba na son barin su Uncle Ibrahim da Mommy, ina ƙaunar su. Mahaifinta ya goge mata hawaye ya ce na san cewar kun shaƙu kun saba da juna, amma dole mu tafi gida yanzu. Na miki alƙawarin zan riƙa kawo ki kina kawo musu ziyara. Bayan sun koma gida, Zulaihat tana zaune a gefe tana kallon uba da diyar da ta shiga tsakaninsu cikin nadama saboda ta san cewar ƙarshen ta ya kusa. Sharif ya matso kusa da ita ya ce kin ga komai ya sauya ba yadda kika zata ba ko? To ki sani ki tashi ki tattara kayanki, gobe dole sai kin bar gidan nan. Da daddare cikin tsoro da rudani, Zulaiha ta arce da gudu ta koma wurin bokan da ya bata sihiri. Tana tambayar sa cikin kuka me yake faruwa? Me yasa sihirin ya daina aiki? Bokan ya kalle ta ya ce shirin ki ya karye ne saboda kin yi sakaci. Mijinki ya yi ido hudu da kanuwarsa. Yanzu kin rasa komai Zulaihat. Zulaihat ta fargida ta ce a'a ba zan bari hakan ta faru ba. Bokan ya zaro ido ya ce kin riga kin taka iyaka. Yanzu lokaci ne da zaki girbi abin da kika shuka. Zulaihat ta kalle shi da tsoro ta ce me kake nufi? Shi ma da murya mai tsoro ya ce nan da kwana 7 jikinki zai fara shanyewa, zaki daina tafiya, ma'ana zaki zama gurguwa. Wannan shine sakamakon muguntar da kika aikata. Zulaiha ta kurma ihu tana kuka ta ce me yasa baka gaya min cewa akwai sakamako ba? Bokan ya ce ai dama babu wani abu kyauta a duniyar nan. Kin yi yarjejeniyar mugunta da shedanu kuma sun yi miki, yanzu ke ya kamata ki biya su. Bokan ya daga hannunsa ya ce fice min daga bukkata, kar ki ƙara dawowa nan. Zulaiha ta ruga da gudu tana rawar jiki, zuciyarta cike da tsoro da nadama. Bayan ta iso gida ta tarar da kayanta a waje, Sharif yana riƙe da wata kwalbar sihiri da ta ɓoye a ɗakin. Yana jiran dawowanta, ya kalle ta cikin fushi ya ce ki tattara kayanki ki tafi. Na sake ki saki ɗaya, kada ki ƙara dawo min gida. Da Zulaiha ta koma gidan iyayenta, jin kunyar abin da ya aikata ya sa su ma suka koro ta. Rana ta 7 na yi kamar yadda boka ya ce, jikinta ya fara shanyewa ta zama gurguwa, ba ta iya tafiya, ta zauna cikin duhu ita kaɗai cikin nadama da azaba. Zulaihat mace ce mai izza da iko, ta zama abin tausayi. Rayuwarta ta zama abin gargaɗi daga duk mai son amfani da ƙarfin ikon da bai dace ba. A gefe guda kuwa Sharif ya tattara iyalansa yana hawaye yana roƙon su yafi masa. Mahaifiyarsa ta yi murmushi ta ce mun yafi maka ɗana, mun san cewa yaudarar ka akai ba laifinka bane. Amina kanuwarsa ta matso ta rungume shi tana cewa mun yafi maka ɗan uwa.
mu 'yan uwa ne da za mu mutu tare kuma mu tsira tare. Darasin wannan labarin shine mugunta, yaudara da son kai suna kai mutum ga halaka da kadaici. Amma gaskiya, imani da ƙauna suke ceto mutum ya samar masa da farin ciki. Masu sauraron mu, idan wannan shine karon ku na farko zuwa wannan channel ta mai albarka, ku daure ku taba mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaran mu da zarar mun dora.